na fasa gidan 'yan sanda na fito da kai da an kama ni ka san menene hukunci na kada ni zasu. Amma da kaga na tseratar da rayuwarka kaji ka shaki iskar yanci shi yasa kake ga wannan kalaman? Haba Ojo, ka tsirar da rayuwata ko ka jefa rayuwata a cikin masifa da hadari. Ka sa ni gudun da babu tsira tamkar makawan doki. Wannan sunan shi dan buda da shi nake kisa. Tana baya. Idan ka sake ci gaba da gayan maganganun nan ka ba sai na datse ma jijiyoyin jini ba. Haram. Kuma in gaya ma wani abu ba daban sa'ai ma bane ya haɗa ni da ni aikin nan da koko. Na rantse da Allah da ta na sassare muku gabobi. Na rantse da Allah sa'ai ma in yaji abin da ka aikata wallahi tallahi ba zai goyi da bayan ka ba. Kuma wallahi tallahi wannan abu. Shut up your mouth if you talk to me again I'm gonna break every single bone of your body into pieces. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Ware! Ai za mu haɗu ne. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo. Haram, haram, haram. Kisan ɗan sanda a bainar jama'a wannan aiki ne na ƙananan shegu. Haram. Wai ma, da wai inna yara ka je kai aiki har ka fasa ofishin ƙaramin ofishin 'yan sanda ka ƙwato Ahmad. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta, haram ne in. Ya zama dole ka gaya mu. Na ka samu tawagar yaran kai wannan aikin da su. Kai ni ba ma wannan ba. Asa za ka iya kare kanka. Ka ce takura kai. Shi kuma mai babur mai kafa uku laifin me ya maka? Me abin mamaki? Dukkanin zirga-zirgar da kuke yi a tafin hannuna kuke. An fara da kwaci.